Ni da bahaushe nake, bahaushe mai kishi. Ni da bahaushe nake, bahaushe mai kishi. Da sunanka Allah zan fara waƙar bahaushe. Bahaushe mai kishi akan matan Hausa, masu zuwa aiki iyaye da matasa. Masu zuwa aiki iyaye da matasa. San dai ba wadda za ta aiki, tana da komai a fili da ɗaki. Karka ga laifin mai zuwa aiki, karka zagi mai zuwa aiki. Kasan mai gata ba za ta aiki. Kasan iyayenmu su ne suka taka burki akan kula da rayuwarmu, ba sa aiki. Akan kula da rayuwarmu, ba sa aiki. Mai da hankalinsu akan ƙarin aurensu, misali akan su in suka saki matansu, sai su bar 'ya'yansu a gun bazawararsu. Karatunsu da cinsu ba sa tambayarsu. Ka tausayawa babansu, wanda ya gaza kulawa da su. Dan haka kurka ga laifin mai zuwa aiki, ya kai bahaushe mai kishi akan Hausa. Idan kana so kai gyara, ka fara daga kanka, sannan gidanka sai ka je danginka.
wa al'umma duka. Sababa shine haka, ina neman afuwa in nayi kuskure sai ku gyara mun. Sababa shi